Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci mai albarka a ci gaba da ƙoƙarin da muke na ci gaba da kawo muku sahihan labarai game da yaƙin da ake ci gaba da gwabzawa a Gabas ta Tsakiya tsakanin Iran, Amurka har ma da ƙasar Isra'ila. A jiya ne dai aka ga shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ba da awanni 48 ga ƙasar Iran cewa lallai ta buɗe Strait of Hormuz, idan ba haka ba ta fuskanci mummunan sakamako. Wato ma'ana Donald Trump ya lashe takobin lalata power plant ɗin ƙasar Iran, wanda ya ce zai rusa wannan power plant ɗin gabaki ɗaya ƙasar Iran ta rasa wutar lantarki a ƙasarta, wanda ba daɗewa ba ƙasar Iran ta mai da martani da cewa muddin aka ɗauki wannan mataki to fa za ta yi ramuwar gayya ne akan ilahirin ƙasashen da suke Gabas ta Tsakiya har ma da ƙasar Isra'ila, wanda ta ce za ta lalata power plant ɗinsu su ma, sannan kuma ta ƙara da lalata madatsar ruwansu gabaki ɗaya, wanda idan wannan lamari ya faru to ina ganin komai ya ƙare a Gabas ta Tsakiya. An mai da mutane baya kusan da shekara 50, mafi akasari a ƙasashen Gabas ta Tsakiya kamar yadda muka bayyana muku ba sa da ruwan sha a tsakiyar ƙasashensu, mafi akasari ruwa ne daga teku ake janyo shi ake tsaftace shi a mai da shi ruwan sha, a mai da shi ruwan amfanin yau da kullum. Hatta ita kanta ƙasar Isra'ila a doron haka take rayuwa, haka ilahirin ƙasashen Larabawa irin su ƙasar Saudiyya, su ƙasashen Qatar, su Oman da dai sauran waɗannan ƙasashe da suke Sahara, wanda wannan mataki da ƙasar Iran ta ce za ta ɗauka babban barazana ce ga su kansu waɗannan ƙasashe da su kansu ƙasar Isra'ila, wanda aka ce bayan fitar da wannan sanarwa da ƙasar Iran ta yi, waɗannan ƙasashe sun fara kira ga shugaban ƙasar Amurka Donald Trump da kada ya kai wannan hari da ya lashe takobin cewa zai kai. Sai dai mutane sun san shi Donald Trump wani mutum ne wanda kusan ba a iya tankwara shi, yana iya cewa zai yi abu don lallashin shi da za a yi ya ce sai ya yi. Haka zalika kuma wani lokaci yana ma iya cewa zai yi abu kawai a ga ya watsar da abun bai yi ba. Sai dai wannan gargaɗi da ƙasar Iran ta yi fa lallai ya shiga kunnuwansu. An fara samun sakamako wanda ita ɓangaren ƙasar Amurka sai ga shi an fara magana ta zaunawa a teburin sulhu da ƙasar Iran ɗin a warware wannan matsala. Ita kuwa ƙasar Iran ta hau dokin naƙi. Dalilin da ya sa na ce ta hau dokin naƙi shi ne sharɗan da ta kawo ta gindaya a kan cewa bisa su ne za ta dakatar da wannan yaƙi da ake da ita. Gaskiya sharɗa ne da ƙasar Amerika a irin tsaurin kai da isa da take da shi ba fa za ta karɓe su ba. Wanda sharaɗi na farko da ƙasar Iran ta sa shi ne dole a farko sai ma an rubuta yarjejeniya na cewa ƙasar Amurka da ƙasar Isra'ila haka nan kawai harin bazata irin wanda suka kawo ma ƙasar Iran kusan karo na biyu kenan ba zai ƙara faruwa a nan gaba ba. Haka zalika domin kuwa abin da ya sa dalilin da ya sa ƙasar Iran ta yi wannan maganar, kowa ya sani ƙasar Iran ɗaya ce ƙasar Amurka ɗaya ce daga cikin super powers a duniya. Inda a ce wai don ƙasar Isra'ila ne kaɗai za a bar ta yi faɗa da Iran, kowa ya san cewa wannan faɗan ba wani faɗa ba ne da zai tayar ma mutane da hankali. An san ƙarfin Iran, an san ƙarfin ikonta, ba ma ta yadda za a yi ƙasar Isra'ila ta iya faɗa da ƙasar Iran gaba da gaba kai tsaye. Duk da irin ɗaurin gindi da goyon bayan da take da shi da irin tarin makaman da ake bata da intelligence da dukkan wani sabon nau'in makami da Amurka ta ƙera, tana iya ko da ba za ta saida ma wata ƙasa a faɗin duniya ba, ana iya ba wa ƙasar Isra'ila wannan makami. Amma duk da haka fa ƙasar Iran ba sa'arta ba ce. Inda za a bar su yi faɗa one in one, to fa wannan labari da yanzu haka da ba shi ake yi ba. Don haka ita kanta duk lokacin da take so ta tunkari Iran sai ta lallaso Amerika ta karkato da hankalinta, an zo an taya ta faɗan, shi ne har sai ta rinƙa cika baki tana tada jijiyoyin wuya tana jin kamar ita wata isassa ce, wanda kowa ya sani ba da ƙarfinta take amfani ba, ƙarfin ƙasar Amerika ne. Don haka shi ne ƙasar Iran ta ce sharaɗi na farko shi ne dole a yi shi a yarjejeniyar cewa ba za a ƙara samun irin wannan haɗaka ta Isra'ila da ƙasar Amurka ba, kawai babu zato babu tsammani saboda wani ƙaramin dalili a farmaki ƙasar Iran, wanda wannan shi ne dalili na farko. Sai kuma dalili na biyu wanda kusan shi ne ƙasar Iran ta laɓe da shi. Inda ƙasar Iran tana so a daina wannan yaƙi za ta ba da wasu sharuɗa masu sauƙi ne, amma sharuɗan da take kawowa sharuɗa ne wanda an san ba za su karɓu ba, musamman wannan sharaɗi na biyun da ta ce idan ana so a dakata da wannan yaƙi sai ƙasar Amurka ta kwashe ilahirin sansaninta na Gabas ta Tsakiya, ta kwashe sojojinta gaba ɗaya a Gabas ta Tsakiya, ta bar Gabas ta Tsakiya. Ma'ana base ɗinta da ta kafa irin su Saudiyya, su Qatar, su Oman, su Jordan, duka duk wani base ɗin Amurka da yake Gabas ta Tsakiya sai ta bar shi, sai ta kwashe sojojinta
ya zamana ba ta da wani base a Gabas ta Tsakiya, wanda ƙasar Iran ta ce yin hakan shi ne kaɗai zai iya sawa a zauna lafiya a Gabas ta Tsakiyan. Kowa ya sani ƙasar Qatar ita ce base ɗin Amerika mafi girma yake zaune a wannan ƙasa. To kuma an san wannan sharaɗi na ƙasar Iran, gaskiyar lamari Amerika fa har abadan abada ba za ta karɓe shi ba, wanda wannan sharaɗi na biyu kusan ana ganin kamar shi ne ƙasar Iran ta yi amfani da shi a matsayin togaciya. Wato wani kalan yaƙi ake yi yanzu a faɗin duniya, wanda su manyan ƙasashen duniya suna amfani da wata hikima don su raunata abokanan gabansu. Misali a wannan gaɓar idan ka kalli yaƙin da ake yi a Rasha da Ukraine, yaƙi ne waɗanda asali yaƙin ya faru ne a sakamakon ƙasar Ukraine tana so ta shiga ƙungiyar NATO, wanda ƙasar Rasha ta ce ba ta amince da haka ba. Inda ƙasar Ukraine tana son zaman lafiya, tana so ta rayu cikin salama ba tare da an kashe mata sojoji ko ta faɗa yaƙi ba, kawai tana iya cewa ta fasa shiga ƙungiyar NATO, ta zama neutral, tana da kyakkyawar alaƙa da Rasha, tana da kyakkyawar alaƙa da sauran ƙasashen Turawan Yamma, shi kenan kawai sai ta ci gaba da rayuwarta babu wani abu da zai faru. To amma da yake akwai wata gaba da ake so amfani da ita a jefa Rasha cikin yaƙi, wanda yaƙin zai iya karya tattalin arzikinta, a sa mata takunkumi, a ƙasƙantar da ita, shi kenan daga takarar super power da suke so uku tsakanin Rasha da China da Amurka, yanzu ita Rasha an riga an gama da ita ta salon wannan yaƙi da aka yi lissafi idan aka yi zai karya ta. A don haka aka sa Ukraine ta yi taurin kai ta ce ita fa sai ta shiga a tafau. Aka yi ta juyin duniya, Rasha ta lallashe ta ƙi ci, ta ce sai ta shiga. A ƙarshe Rasha kawai ta yanke shawara ta turo sojoji ta ƙasa ta fara wannan yaƙi, wanda su kuma ƙasashen Turawan ba dama abin da suke so kenan, suka fara jan wannan yaƙi a hankali a hankali, ana yi ana kai makamai cikin Ukraine, ana faɗa da Rasha, yau a sa mata takunkumin kaza, jibi a sa mata takunkumi, sai da ta kai ga duk wani nau'in takunkumi da ake sa don a karya tattalin arzikin wata ƙasa a faɗin duniya, to an sa ma Rasha duk don a kai ta ƙasa ne. Kuma yaƙin nan yanzu haka maganar da muke shekara 4 ana yin shi, amma har yau dai ba a karya Rasha ba. To Rasha wannan abu yana mata ciwo, ba ta jin daɗi, kuma duka wannan abu yana faruwa ne da hannun waɗannan Turawan Yamman. To saboda haka ita ma yanzu ga wata gaba ta samu, ƙasar Amurka bisa tsautsayi ta faɗa yaƙi, yaƙin da take ganin a 'yan kwanaki za ta yi shi ta gama kamar yadda ta yi a Venezuela, ta ci gaba da harkokinta. To kawai sai aka riƙe mata wuya ram. To yanzu ita ma kwatankwacin abin da ya faru da Rasha a Ukraine, yanzu shi ne ya faru da Amurka a Iran, wanda yanzu Iran ta sargafe wuyan Amerika, ana ta wannan yaƙi. Mutane suna ganin kamar Iran ce take asara, take shan wahala. Wato irin ɓannar da ake yi ma Amurka da Isra'ila da sauran ƙasashen Turawan Yamma a cikin kwanaki kaɗan da aka yi da ba su wuce sati 3 sati 4 ba, asarar da Amerika ta yi a ƙasar Ukraine na shekara 4 ta yi wannan asarar yanzu haka a ƙasar Iran, wanda wannan yaƙi kenan ya nuna tsadarsa da farashin da Amerika take biya ya wuce tsammani, wanda misali da a ce za a yi wannan yaƙi na wata 2, to zai kai adadin asara ya kai na ninki 4 bisa asarar da ta yi a Ukraine kenan. To wannan fa shine dalilin da ya sa ƙasar Iran ta ci gaba da riƙe ƙasar Amurka a wannan yaƙi, bisa taimakon ƙasar Rasha da take yi a wannan faɗa, kuma shi wannan yaƙi yana matuƙar yi ma ƙasar Rasha amfani, domin ko yanzu ga shi takunkuman da aka sa mata na sai da ɗanyen man fetur, dole aka ɗage, aka ba ta dama ta ci gaba da sai da ɗanyen man fetur, saboda ƙarancin mai da ake fama da shi musamman a ƙasashen Turawa, sakamakon rufe Strait of Hormuz da Iran ta yi. Haka zalika ita ma China tana cin riba a wannan yaƙi, tana ɗaukan fansa a kan ƙasar Amurka. Ita ma tana ta ƙoƙari sai ta karya dala, yanzu yuan ya koma ɗaya daga cikin kuɗaɗe mafi ƙarfi a duniya. Wato kusan ƙasar Iran ta zama ita ce yanzu gaɓar da suke amfani da ita, su ma suna ɗaukan fansa a kan abin da ƙasar Amurka ta musu. Wannan shi ne dalilin da ya sa ƙasar Iran ta sako wannan sharaɗi na biyu, wanda wannan sharaɗi na san dole zai fusata ƙasar Amurka, kuma ta san cewa wannan yaƙi fa da gasken gaske ba so ake a daina shi ba. Sai kuma sharaɗi na uku, wanda wannan sharaɗi shi ma an san Amurka ba za ta yarda da shi ba, shi ne wai sai Amerika ta biya diyyar dukkan ɓannar da ta yi a wannan yaƙi tun daga ran da aka fara shi har zuwa yanzu. Za a ƙiyasta ɓannar da ta yi a cikin ƙasar Iran, kuma sai ta biya wannan kuɗi na asarori da ta janyo ma ƙasar Iran. Tunda dai ƙasar Iran ba ita ta fara wannan yaƙi ba, kawo mata haka hari aka yi wanda babu zato babu tsammani. Saboda haka dole a sharaɗin dakatar da wannan yaƙi sai idan ƙasar Amurka ta amince da waɗannan sharuɗa. To kowa ya san dai waɗannan sharuɗa da ƙasar Iran ta gindaya, ba fa sharuɗa ba ne waɗanda Amerika za ta karɓe su. To ni ina ganin a wannan gaɓar za a fusata Donald Trump, za a fusata ƙasar Amurka,
za su iya ɗaukan wani mataki wanda ba shi ba ne, ba a tsammani cikin fushi yaƙi ya escalating ya dame ya ƙara kaiwa wani mataki da zai hargitsa duniya. Duk da dai ƙasar Iran ta ƙara yin wani abu mai cike da ban mamaki da ban al'ajabi da ni kaina wani lokacin ina bibiya ina ɗaya daga cikin masu yin mamakin. Wato shi ne duk fa da wannan rugugin yaƙi da ake da ɓarna da rushe-rushe da ake yi a kawo hari can a ce an rusa matattaran makamanta an aje kaza a cikin an rusa kaza a cikin ƙasar Iran. To yau ƙasar Iran ta ƙara wallafa wani sabon bidiyo da na tabbatar ya ba wa abokan gaba tsoro, ya ba wa su kansu Isra'ila da Amurka tsoro. Wato ta ƙara wallafa wani city underground city wanda shaƙare yake da makamai nau'i iri daban-daban wanda su kwata-kwata ba ma a zo kansu ba a fara harba su ba. Na ce babbar magana kenan. Lallai mutanen nan sun yi tanaji, sun san kan yadda ake faɗa da maƙiyi, sun san yadda ake shirya wa maƙiyi. Duk wanda yake so ya tabbatar da wannan maganar da na yi don hankalin shi ya kwanta ya tabbatar da sahihan labarai muke kawowa, ya bibiyi shafin Al Jazeera English kawai. Yanzu haka ka duba shafin Al Jazeera English, daga daidai lokacin da nake baka wannan labarin bai wuce awa 6 da wallafa wannan bidiyo na underground city ɗin da Iran ta wallafa ba. Za ka ga wannan bidiyon ɗan takaitacce ne, bai wuce sakwanni ba. Za ka gan shi in ma daga yanzu da kake kallo ya ɗan ɗauki lokaci, idan ka bi shafin Al Jazeera English kai ƙasa sosai za ka ci karo da wannan bidiyon, wanda wannan bidiyo lallai ya ƙara nuna ma mutane cewa ƙasar Iran fa ta san yadda ake faɗa da maƙiyi, ta san yadda ake shirya wa maƙiyi. Wato ashe duk wannan ɗauki ba daɗi da harbe-harben makamai da hare-hare da aka kawo mata, akwai wani babi na nau'ikan makamanta, wani underground city wanda shi yanzu ba a fara amfani da shi ba. Saboda yaƙi ne bata san wata nawa za a yi ba, shekara nawa za a yi, shi ne take bin abubuwan mataki-mataki, ta shirya ma wancan, ta shirya ma wancan, tana bi abin daki-daki, wanda yanzu irin ɗauki ba daɗin da aka yi a farkon wannan yaƙi, yanzu an ƙara shiga wani phase, wata sabuwar fuska kenan, wanda dole ƙasar Iran ta ƙara fitowa ta ƙara nuna ma duniya fa a shirye take. To kai kanka da ka ɗaura ɗamarar yaƙar su, idan ka ga irin wannan tanaji da suka yi, dole ka ƙara duba lamarin nan ka ga to kai ma ta ina za ka ɓullo musu. Kuma wannan yaƙi ne da yake janyo ma duka wani mutum da yake rayuwa a doron ƙasa azaba. Kai ɗin nan da kake kallon bidiyon nan, ni da muke magana, duka wannan yaƙi ya shafe mu. Muna nan Najeriya, kuɗin mai ya ƙaru, rayuwa ta ƙara tsada. Kuma mu fa nan Najeriya kenan, to sauran ƙasashen duniya ma abin ya wuce haka. Saboda haka ƙasar Iran da gaske take wannan yaƙi kuma fa ta shirya. To ina da tabbaci matakin da Donald Trump ya ɗauka ya ce zai je ya rusa wannan power plant ɗin na ƙasar Iran, ta iya yiwuwa ya aikata wannan kuskure, ta iya yiwuwa kuma ya ji kiraye-kirayen da shugabannin ƙasashen gabas ta tsakiya suke yi, ya saurara ya dakata, domin idan ya rusa na tabbatar gabas ta tsakiya ta shiga wani yanayi wanda sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai kuma gaba ta gaba wanda ba na so abin ya kasance haka, ƙasar Saudiyya tana wani rara gefe kamar tana so ta shiga wannan yaƙi, wanda mu al'ummar musulmin duniya ba ma fata a ce wannan yaƙi duk kasancewar da zai a ce tana cikin shi. Mun fi son a bari waɗannan ƙasashe su ci gaba da yaƙe-yaƙensu. Saboda ƙasar Saudiyya ƙasa ce mai tsarki, ƙasa ce wadda ba ma fata wata musiba ta afka mata. Mun ji an ce ita ƙasar Saudiyya ta ba da umarni a rufe ofishin jakadancin ƙasar Iran da ke Saudiyya, ta ba da umarni ma duk aka kori waɗannan mutanen ƙasar Iran da suke cikin wannan ƙasa, wanda wannan wani mataki ne na yanke alaƙa da yanke kowace irin hulɗa, wanda daga shi ne masomin yaƙi, wanda bayan an dakatar da wannan alaƙa, kuma ta ba wa 'yan ƙasar ta umarni waɗanda suke cikin ƙasar Iran su ma da su fice, wanda labari banda ban tabbatar da sahihancin shi ba, amma ba na fata ya kasance gaskiya ne. An ce wai a yanzu bayan ƙasar Amurka ta yi trying ɗin ta tura ground forces cikin ƙasar Iran, ta so ta amfani da sojojin Kurdistan, ba su yi nasara ba. Wai yanzu tana tunanin ko ta yi amfani da ƙasar Saudiyya, a zo a jibge sojoji a yi amfani da wannan ƙasa a shiga cikin ƙasar Iran. Da nake ganin kamar idan haka ya faru, kamar ƙasar Saudiyya ta ɓallo ruwan da ba za ta iya kare kanta ba. Dan ni ina ganin tunda ƙasar Isra'ila ma ta kasa tsira daga wannan yaƙi da Amurka, to ita Saudiyya ma ni ai ba na sa ta a lissafi. Domin ta riga ta kusan a ce sai da ba ta cikin ƙasashe da suke da wasu makamai ko wani abu da za ta iya taɓukawa a wannan yaƙi, illa a janyo mata mummunan asara, wanda gaba ɗaya mu musulmi ba ma so a ce a tsakanin Iran da Saudiyya ake wannan yaƙi. Wanda wannan dai hasashe ne da analysis ake ta yi, ake ganin kamar haka ne ke shirin faruwa, wanda mu ba ma fata ya faru. Wannan shi ne halin da ake ciki a wannan yaƙi. Ku ci gaba da bibiyan mu domin ci gaba da samun sahihan labarai game da abubuwan da suke faruwa a gabas ta tsakiya, abin da ya faru a gaba bayan cikan a wannan da Donald Trump ya bada, za mu zo muku da labari. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.